Tohfa, yanzu wannan al'amari na ƙasar Saudiyya da wannan sabon yariman abin ya zama sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saudiyya ta ba wa mace da namiji 'yancin kama ɗakin otal ɗaya ko da ba su yi aure ba. A ranar Lahadi ne ƙasar Saudiyya ta sanar da cewa daga yanzu baƙin haure da ba jinsinsu ɗaya ba za su iya kama ɗakin otal ɗaya ko da kuwa ba ma'aurata ba ne. Wannan shi ne karo na farko da ƙasar Saudiyya ta bayar da irin wannan dama, kuma ta yi hakan ne domin ba wa baƙi masu yawon buɗe ido damar ziyartar ƙasar domin yawon buɗe ido ko shaƙatawa. A sanarwar da hukumar kula da harkokin buɗe ido ta wallafa a shafinta na Twitter ta ce, mata 'yan asalin ƙasar Saudiyya kan iya kama ɗaki a otal matuƙar sun gabatar da shaidar tantancewa ID card kowane iri ne. A baya sai miji da mata sun tabbatar da cewa su ma'aurata ne kafin su iya kama ɗaki a otal a ƙasar Saudiyya. Yanzu babu buƙatar hakan ga masu yawon buɗe ido. A cewar jawabin, a ranar 27 ga watan Satumba ne ƙasar Saudiyya ta sanar da cewa za ta buɗe ƙofofin shigowa ƙasar ga masu yawon buɗe ido ko son ziyartar ƙasar domin shaƙatawa. Mahukunta ƙasar sun yanke shawarar yin hakan ne domin faɗaɗa hanyoyin kuɗin shigowa da zimmar bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. A baya ƙasar Saudiyya na bayar da takardar amincewa shiga ƙasar ne ga mata da miji da suke musulmai kaɗai yayin aikin hajji ko kuma ma'aikata baƙin haure ko kuma don dalilin wasannin motsa jiki ko na al'ada. Buɗe ƙofofin ƙasar domin baƙin haure masu yawon buɗe ido ko shaƙatawa na daga cikin manufofin yariman ƙasar Muhammad bin Salman na kawo gagarumin canji ga tattalin arzikin Saudiyya zuwa shekarar 2030. Yanzu haka ƙasar Saudiyya ta ba wa jama'a daga ƙasashe 49 damar neman izinin shiga ƙasar ta yanar gizo ko kuma a ba su takardar shaidar shiga ƙasar da zarar sun sauka a cikinta. Yawancin ƙasashen da za su ci moriyar wannan sabon tsari ƙasashen Turai ne. Sai dai ƙasar ta ce za ta ci tarar duk wanda suka yi shigar da ke nuna tsaraici ko kuma suka nuna soyayya a bainar jama'a ko a wuraren da ba su dace ba. Ikon Allah, to Allah dai ya kyauta. Amin. ثانوية وإسلامية ثم قسم